zai ki kawo masa guda 3 kin gane ki sa miya yawwa ko ko kake sa miya ki sa miya ki sa miki da suna na manta ki sa siga ki sa mun yaji yaji kin gane guda 3 da ki kawo to yayi guda 3 zan zubo ma babu siga ba siga ba yaji sai dai miya idan zaka ci miya a sako ma idan ba zaka ci miya ba to sai dai ka bari sai gobe idan zaka ci sai ka ci aha ba ni ban cin masa da miya sai dai yaji in ba haka ba sai dai in bari sai gobe sai in ci saboda tana tada min basir ne kin gane ni kuma ban san ci abin da zai bata min ciki kin gane ko kai dan taraba ka ji kare tsiya kai yanzu in ba ƙarya ba shine zaka ce wai masa tana bata ma ciki to shikenan bari in ga anti na wallahi in tabar baka abinci da masa in tabar baka masa da miya saboda kai tunda ka ce kai mana ƙarya ka ce mana ba su rike tada mako wallahi sai na gawa anti na Allah ke bar manzon ta antin nan take ba ta da mutunci ba ta badawa sai dai a wata ni wallahi mun kusa raba hanyar da ita ma kuma ga mata wallahi Allah saboda ranar na mata magana ta nemi mutum da nan mahaukaci ma ta kira wani waya ina kiran ta waya ta kira wani wani za ta wale na ta